allura da za ka yi masa inganci. Baby. A wani mai guda biyu. Bari a yi maki. A so kai mas. A so kai mai dakta. So kai mai kawai. Menene ne? Lafiya. Me ya faru? 3, 2, 1 action. Mai ingantaccen magani wanda sha yanzu magani yanzu daga kamfanin Tiradomet yana sha yanzu zazzabin zai sauka don Allah ku kyale shi kai masa allurar nan ba shi ya gwada. 3, 2, 1 action. Assalamu alaikum. 3, 2, 1 action. Assalamu alaikum. Lalle kita. Za a ma allura za a baka Allah inda maganin ne kawai ka bani magani. akwai magani amma sai an yi allura ɗin. A'a. In aka yi min alluran ne wani iri nake so shi sa na kusan magani. Za a ma allura ne saboda allura tana da Kita ba a yi a hannu. a baya za ne Ya haƙuri kai mun a hannu. ka daure yin ma a baya. Kanmu ne mun kumbura yake kuma baya warkewa da. Wannan ba zai fito ba. Da daidai yadda za a yi ni daure a ma a baya. ko ka bani magani. ai da allura za a yi abu. Faɗa. Kuji. Alright, people. Ka daure dai a yi mun. A gara mu ma a bayan. Kaman a bayan ne wahala ta cewa. Daure a ma a bayan duk ɗaya ne. In kaman a hannun a bayan ne wahala take ba. Wannan ba za